Shin da gaske ne ana yin lalata da 'yan mata kafin a sa su a fim? Masana'antar Kannywood masana'anta ce wadda ta kunshi dubban matasa maza da mata masu jini a jika da ma dattijai. Wanda yawaitar matasan wanda mafi akasarin su wayayyu ne da gogaggun 'yan birni yasa ake wa masana'antar kallon wani dandali na holewa da sheke aya. An sha jifan jarumai da ma'aikatan cikin masana'antar da kalamai na ɓatanci ta kafofin sada zumunta, kai wani sa'in ma a kan idansu. Jaridar BBC Hausa ta wallafa wani rahoto a shafinta inda ta tattauna da wasu daga cikin jarumai da daraktoci kan wannan batu. Jaridar ta samu zantawa da jaruma Hauwa Waraka inda ta yi mata tambaya game da wannan batu, sai jarumar ta ce, "Ni dai babu wanda ya taɓa buƙatar na yi lalata da shi, kuma ban san wadda ta ce wani ya taɓa son yin lalata da ita ba. Sai dai ka san wannan harkar kowa da halinsa ya zo, babu wanda za ka bayar da shaida a kansa." Ta ƙara da cewa su matan da suke industry ɗin ai ba yara ba ne, ba yadda za a yi a ce a kama a neme su da ƙarfi, dole sai sun yarda. Don haka duk abin da kika ga an yi a harkar nan mutum shi ya so. Dan na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Na gode.